Ebi. Ya kwana. Kai. Wallahi ka bari. Ka san ai an zo za a fita sana'a ne. As usual. Yanda aka saba. Abin da muka saba. To har yanzu ne ga Allah. To ya muke. Fito mana da abubuwan nan. Yo, Chad, this today is real good, man. We got the stacks of yellow, we got the cheddar. What else we got? Manta con limon is the only thing that helps me stop sweating in the streets. I can't take this heat. Babana NGOs. Ayo, sanji. Mafa. Barka da mata. Sannan ki da huta. Magana fa nake mata. Suna na Terere kuma a unguwar Polo nake da zama. Oh, excuse me, ana kira na. Hello, salamu alaikum. Oh, Bulama. Kana lafiya? Okay, nace katin kuɗi da na abinci na mutanen unguwar nan naka kada ka damu. Na riga da na retrieve na komai. Insha Allah gobe za mu shiga wanka mai lafiya. Kada ka damu, za mu yi rabiya gobe. Insha Allah za mu yi rabiya, kada ka damu. Kada ka daga hankalinka ba sai ka sai kirana ba. Malam. Sunana Aisha Dangwar, ina unguwar Zannari. Ya sunanka Malam? Shakau. Kuma a san bisa nake da zama.